Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu mutanen wannan gida Zaria Alkai TV. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan gida, yana da kyau ka yi mana liking, sannan ka yi mana subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa. Hakan shine zai bada dama dukkanin bidiyo da muka ɗaura a wannan gidan da zarar mu ɗaura a sanar da kai insha Allah. Wannan gida mun buɗe shi ne akan maganin gargajiya, abin da ya shafi fannin itatuwa na gargajiya. Insha Allah a wannan satin za mu fara kawo muku sirrin ƙarfin maza ga masu rauni ga iyalinsu insha Allah. Kai dai kai subscribing, kai liking a wannan channel, hakan shine zai bada dama duk bidiyon da muka ɗaura a sanar da kai. A wannan ƙarshen satin za mu kawo sa in Allah da wassalam. Kai subscribe insha Allah za ka samu bidiyoyin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mutanen gida Zaria Alkai TV, muna ma kowa fata alkhairi a wannan gida. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel na Zaria Alkai TV, yana da kyau kai subscribing, kai liking, ka danna ƙararrawar sanarwa. Hakan shine zai bada dama duk bidiyon da muka ɗaura a sanar da kai insha Allah. A satin nan za mu fara kawo surukan itatuwa na gargajiya. Da mun buɗe wannan gida ne akan abin da ya danganci maganin gargajiya. To insha Allah a wannan sati za mu fara saki sirri ne ƙarfin maza, kuma gaskiya in ka gwada za ka yi mamaki sosai. Kai dai kai subscribing, hakan shi zai bada dama duk bidiyo muka ɗaura a sanar da kai insha Allah. A wannan satin zan fara kawo wannan bidiyo insha Allah a wannan gidan, kuma za ku gwada, za ku ba mu labari insha Allah. Allah ya samu dace. Ka manta da subscribe da liking da comment insha Allah, za ku mana godiyan Allah.